Kudaden saman lissafi a bankunan kasar India, miliyoyin rufi, ina nufin miliyoyin dalolin Amurka, za a turo su zuwa bankinku. A bisa ka'ida, kafin tura waɗannan manyan kudade, ofishin jakadancin India zai magana da na ƙasarka domin ba da sahalewar shiga waɗannan kudade. A halin yanzu mutumina ya riga ya je can, ya ramar. Algunos millones de nipeas indias significa que algunos millones de dólares americanos deben ser transferidos a su banco. Para ello necesitan la autorización de indios o su embassy. No, es un crimen. Yo no lo acepto. A duk lokacin da na nema har kalla da mutum, to ba na lamuntar a'a, saboda haka na baka sa'o'i 24. Ka tsaye da farashi, ka ce eh. Kada ku manta, ku yi